Jababben Allah annabi, jababben Allah annabi, an sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Jababben Allah annabi, jababben Allah annabi, an sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Alimul gaime Allahu ne kan na burda na zan gasili, yassire mun harshe zambiya baitoci ai mun lamuni, tallaba mun zalla ilahana dan hasken fuskar jahara. Kai danin ka salati rabbukun awwal nan da ba su da sani, ala ya dubban basu ba ta sabbai sun zama zani, ga waliyan jirgin al'umma duk wanda ya hau baya jira. Jababben Allah annabi, jababben Allah annabi, an sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Sai ya da kofar kina kwankwasa amsa mun dan na jamul huda, sai ya da ki hana ni ganin wani daga ke sai da ubangida, in ji bai a gabanki kamar haka baito sai na kina tattara. Ya imami ka taka lafiya kai ne ka fada na jaddada, Allahu ya karo dafa'i zalabi dan abban sajida, duk inda ka dosa kai tsaye ka shiga mu muyo dan mara. Jababben Allah annabi, jababben Allah annabi, an sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Assalamu alaika muraduna sallama ta zama ka shugaba, assalamu alaika farin gani an kare bai kamar ka ba, assalamu alaika imamuna komai dan kai aka kaddara. Na kuja ban san komai ko waye in ba da ba, komai na bar shi a gunka ne ba batun zanja ni mu je gaba, ko dare ko rana babu wai ni ina gun abban zahara. Jababben Allah annabi, jababben Allah annabi, an sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Kowa da iyaka an sani banna annabi abban Zainaba, shi ne nabiyun Allahu ne daga si wani san ban san si ba, ko shiga musulunci sai da si makiya karshe muku yaudara. Ko akwai mai girman annabi in akwai ku fito ku faɗa mana, daga annabi ba wani ko kusa na fada ko da ba ka tuna, daga jin sunansa ka sani rabbu bai kamar shi a lahira, Allah balle nan duniya. Nurun Allahu Muhammadu don mu duka mu yau gaisuwa, ko Allah bai da kamar ya shi ne shugaban annabawa, komai ka gano nan duniya shi ne sanadi ko lahira. Labudda sai na yi baitikan kun annabi abban sajida, garabe awwal nan ta taho yan uwa wai me muka tanada, karfadin mu ya jamto a baki ne aiki bai jamto karara. Jababben Allah annabi, jababben Allah annabi, an sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Bana ma fa wata ya zagayo gayyatar ku muke yi yan uwa, a gidan Rabi'u yasalu gayyatar ku yake yi yan uwa, za mu yi shi 8 ga wata maso ya ku farka ku yo dan mara. Ba don hutu aka yi mu ba, hutunmu yana can dai gaba, ba don komai aka yi mu ba, don hidima ne gun shugaba, nan ake gwabzawa yan uwa can kiyama sai a shi nasara. Jababben Allah annabi, jababben Allah annabi, an sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Nan bayan jakunne muke dun masoyi kar yayi jinkiri, dan uwa in baka wa annabi to kiyama baka da ujuri, ya kamata mu kuta yan uwa tafiyar mu da kyau ba ma jira. Girma ya kare gunka ne Allah ba zai yi kamar ka ba, girma matsayi duk naka ne komai sanadin ka mujita ba, bayo mai matsayin annabi shi ne sanadi ko lahira. Jababben Allah annabi, jababben Allah annabi, an sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Allahu bai taba rabuwa da Muhammadu ko a sakan ɗaya, da ya ji ba sai rabbana ya faɗa siya ya ku tambaya, wa innaka la'ala hulkil azim, wa ya kai ka annabi sakira.
Mai wa ma fata dalla kawo sai hankali ya tuno ya kake. Nuri bin nuri annabu ne an kasa a gane ya kake. Kasibul kurabi annabu ne kai ne mai suratu kausara. Ya babban Allah annabi, ya babban Allah annabi. An sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Mun san ka muke na jamul huda, begen ka muke baharin nada. Ambatan ka muke na jamul huda, ambatan ka muke sani mulhida daga nan duniya har lahira. Dan wari ki annabu da'iman wahalar ka ya kare duniya. In ka je san ba annabi na rance sai ka sa wuya. In ka rike annabi tun anan to si ne je masu tira. Ya babban Allah annabi, ya babban Allah annabi. An sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Daga nan ka kubu sai ka sani babu mai kare maka tambaya. Ga annabi waye ya isa ya mazo ko yayi ma tambaya. Daga nan ka dace mana tun da ka rike annabi shakira. Ni ibada in ba annabi ba za na je na wahalta ba. Jakka ko hajji bai yiwa sai da annabi abban zina ba. Da sallah in ba annabi dan uwa ka sani ka makara. Ya babban Allah annabi, ya babban Allah annabi. An sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. To da ku nake jajayen tsiya da yawa sai kun shiga wuya. Ya kaji su suna sai kai tsaye su sun rike Allah tun jiya. Tun man sai annabi ne sirar baye a kuda ai hattara. San annabu ya wuce wajibe ba zakka kuma ba gardama. Wa man yudi illa wa rasula faqad faza fawjan ajima. In baka gane ba mu je gaba manan sai aya karrara. Ya babban Allah annabi, ya babban Allah annabi. An sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. San annabu tilas ne gare mu ko babu makoma jan uwa. Dan ya san shi a so ma mu yi murna ranan haihuwa. Ba iyakar ranan nan ba ce koma wasu rana ba jira. Maulidin da muke dan annabi ba dan neman wani abu ba. Masu furta wai bidiya muke da kunjo kurrike su gaba. Gabara da mu daina yi mu rike sak abban zahara. Ya babban Allah annabi, ya babban Allah annabi. An sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Allahumma salli ala salatin ka bai da iyaka rabbana. Ka dadawa da muraduna sanadin alhairai imamuna. Alihi da sabbai auliya wa annabu ba sa jinkira. Nan jan huta ya so gaba ba dan gajiya jan dakata. Rabi ya sarusi ya shirya kasidar abban binta. Kare marajak Musa Imam masoyin abban Zahara, masoyin abban Zahara. Ya babban Allah annabi, ya babban Allah annabi. An sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Ya babban Allah annabi, ya babban Allah annabi. An sai da babu kamar ya kai daga nan duniya har lahira. Ya babban Allah annabi, ya babban Allah annabi. An sai da babu kamar ya kai daga nan